Zaman Najeriya musamman matasa kullum muna ta complain akan ba mu da shugabanni na gari. Talauci ya damu mutane, matsalar rashin tsaro ta yi yawa, ta addabi al'umma. Kuma sannan mu matasa mu ne muke zaɓar mutanen nan, mu ne muke zaɓe. Sannan mu muka fi yawa a cikin al'umma. To matasan nan da muke da yawa a cikin al'umma muke zaɓe, me muke yi kuma yanzu? Kuma mu ne ake sa rai, kullum ana cewa mu ne ake sa rai shugabannin gobe. To a yanzu me muke yi akan wa'innan matsalolin? Shin siyasan nan ma kullum zaka tadda matasa a gefe muke, ba ma shiganta yanda ya kamata. Akwai shugabanni da yawa da mutanen kirki ne, suna so su ga mutanen ƙwarai a cikin siyasa ko a kusa da su. So amma matasa na ƙwarai wanda suke da faƙira, suke da basirori, yawanci suna guje ma wa'innan abubuwan na siyasa. So in ka har kana mutumin kirki ka gudan ma siyasa, bayan da za a mu samu ci gaban da muke tsammani za mu samu a cikin al'ummar mu. Matasa sai mun tashi mu riƙa warware matsalolin da muke da su a cikin al'ummar mu da abin da muke da shi ko ya yake. Problem ɗin ko da na mutum ɗaya kai solving, wani ma ya solving na mutum ɗaya, a ƙarshe za mu tadda mun yi solve, mun warware dukkan matsalolin da muke da ita a cikin al'ummar mu. To amma tunanin ni ban da ƙarfin da zan iya yin wani abu sai na yi ƙarfi, to in kai ƙarfin ma ba za ka iya ba. Amma lokacin da baka da ƙarfi kana da ƙarfi, duk yanda kake akwai wani abu da za ka iya yi a al'umman ka solve ko ka kawar da wata matsala. In kana da ƙarfi za ka iya taimakawa kan harkar insecurity. In kana da ɗan ƙaramin business za ka iya ɗaukan mutum ɗaya aiki. In ilimi ke gare ka ko mutum ɗaya ka samu time kana ba shi ɗan lokaci kana ilmantar da shi, ka yi ƙoƙarinka. To idan muna ta yin haka muka tashi, wallahi kafin mu sani za mu ga dukkan matsalolin da muke da ita mun warware. So matasa sai mun tashi, idan ba mu tashi ba haka za mu yi ta zama. Najeriya nan fa idan ta zama kufai, mu ma mun zama kufai, saboda mu ne ba mu da inda za mu je, ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya. To Najeriya nan ya kamata mu tashi, mu ma mu yi wani abu da ɗan ƙaramin abin da muke da shi. Idan muka yi ba mu san iyakar inda zai je ba. So Allah shi taimake mu. Wannan yana zuwa daga teburin mai shayi. Ku dawo gobe don jin abin da ya fi haka. Na gode.